Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. So kamar yadda na yi alƙawari, zan nuna wani coins pre-sale da za a je a saya. Insha Allahu ta'ala, za a samu fa'ida, za a samu alfanu insha Allahu ta'ala. So sunan wannan coins ɗin Rice Protocol. So coins ne wanda an gina shi akan Bitget, sannan ya yi partner da Core insha Allah. So lallai coins ne mai kyau kuma kwata-kwata ba shi da yawa, an gane ko. So bai wuce 18 million pieces ba. So wanda ana pre-sale ɗin yanzu, zai ɗauki kwana ɗaya ne zai ƙare insha Allah. So daga yanzu da ka samu ka kalli bidiyon nan ko kika kalla, ki yi ƙoƙari ki je ki abin da zan yi step by step. So na sani akasarinmu suna da ko a MetaMask ɗinsu. So kai tsaye mutum ya mallaki ko ɗin shi, sai ya zo sai ya taɓa browser, an gane ko. Idan ya yi updating browser shi zai zo ƙasa. In bai updating ba kuma ya shiga browser shi a cikin nan gurin menu insha Allah. So in ka zo sai ka taɓa browser a nan ƙasa, ka taɓa browser sai ka taɓa nan sama, ka taɓa nan sama, an gane ko. Ka taɓa sai ka saka wannan link ɗin. Bayan ka gama sai ka taɓa enter. So in ka taɓa enter sai ka jira shi ya yi loading insha Allah. So na'am, bayan ya yi loading, so za ka ga balance ɗinka na wallet ɗinka na ko ya appearing, an gane ko. So abin da za ka yi sai ka gangara ƙasa kai tsaye. Ka gangara ƙasa, ga shi nan gurin da aka sa amount ɗin nan. Ga shi nan gurin amount nan kenan. Sai ka sa yawan ko ɗin da za ka staking, za ka contributing. So kun ga na sa ko biyu dama, wanda za a ban yawan rice 204, an gane ko. Za a mayar min da ko ɗina da ya zama overflow 0.6 ko, an gane ko. So yanzu zan ƙara ko uku a nan gurin insha Allah. So kun ga iya mutanen da suka participating mutum 1,650 ne, kuma zai ƙare ne zuwa gobe insha Allah ta'ala. So sai in zo nan in saka yawan ko ɗin da zan contributing, gane ko. Ina da ko uku ne kamar yadda kuka gani a sama. So bari in sa 3.5, an gane ko. So idan ka rubuta sai ka taɓa nan da aka ce buy, nan da aka sa buy ɗin nan, za ka taɓa shi nan, an gane ko. Yawwa, to sai ka taɓa buy. Yawwa, so sai ka gangara ƙasa haka, sai ka taɓa confirm. So sai ka jira shi ya yi executing. Transaction submitted. Yawwa, so completed, kun gani. So mun contributing ko guda 3.5.
gashi nan mun contributing ko guda 3.5. So bari mu gani yanzu abin da za mu samu. So duka da na da ko biyu na contributing 5.5 ko, an gane ko? Yawwa gashi nan 5.5 ko, zan samu rice guda 563, sannan za a dawo min da ko ɗina guda 1.7, an gane ko? So wannan ba shi ne iya adadin abin da za a ban ba, ƙa'idan abin da za a ban ba, sai an gama pre-sale ɗin, sai ya cika wannan ba ɗin ya cika har ƙarshe. So an gama pre-sale, iya yawan mutanen da suka participating sai a raba a ba ma kowa percentage ɗin shi. Kun ga kwata-kwata mutanen da suka participating mutum 1,651, kuma yawan coins ɗin duka miliyan 18 ne, an gane ko? So lallai insha Allahu za a samu alkhairi, a yi ƙoƙari a participating, an gane. Mutum ya auna portfolio shi, in kana da ko 10 to ka sa ko ƙwaya ɗaya ko biyu, insha Allah 5%, an gane ko? 5% na guda 10 shine ko ƙwaya ɗaya. 10% kai shine ko ƙwaya ɗaya na ko 10, an gane ko? So mutum ya yi due diligence, an gane ko? Wurin wannan participating, a dinga sa ko kaɗan. Insha Allahu wasu sun ɓata, wasu za su dawo da abin da aka rasa, insha Allah. So balle wannan insha Allahu abu ne wanda insha Allah bisa bincikenmu da kyakkyawan zato da abin da muka sani za a samu alkhairi insha Allah. So kamar yadda muka ajiye proof na bincike da muka yi na tantance coins ɗin, za ku ga coins ne ingantacce wanda ba hanyar da za a shiga a yi manipulation, an gane ko? Sun riga sun miƙa shi ma al'umma, ba hanyar da aka bari wani loophole da za a shiga a yi manipulating coins ɗin, ko a kwashe kuɗi, ko a ƙirƙiri wani token, ko a yi wani abin da bai kamata ba. So wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da muke nunawa, abin da ya shafi trading da muke yi a UI Muhammad Academy platform under trading tips, insha Allahu ta'ala. Kuma ƙofar registration har yanzu yana buɗe, muna karɓan ko kuɗi insha Allahu ta'ala. Masu buƙata za su iya mana magana a platform ɗinmu na uimuhammadacademy.com. So wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.